ita wala tafiya zaki in ya hanga zata shi kuma kawai haka da idanunsa kullun dare kina damuna ki hana ni kwanciyar kabari na taso ki zo ki taso mu tafi inda kanan da aka yi mata wannan ko me sunan sa aka ambata sai wai ga miki ban naga ban take a mutuwa sai kwana ya kare kuma diyar da aka ji dadin mijin baya wai na farko ai ba zai kamar daman na biyu ba zai kamar na farko ba sai dai in wahalar da ke yi to kuma saboda kara sai a dinga sayewa ba za ka kawo namiji zancen wannan ya aure ki wancan ya rasu a makasan mata wannan iyaye na ma da jin motsi kaɗan ko ya in kaɗan ko kuma an san dukan gari sai ka ji Allah sarki Alhaji ce da kwana Allah sarki ya rasu ban da kwanan kan ji ba abin da yake ci wallahi tallahi da ce wallahi ba zai iya bari na haka ba kaga dole a tashi hankalin sabon miji ko ba haka ba yana yi iya ta kura Alhaji duk lokacin da hankalin ta ita to kuma da wani ayan kai haka da dan yatsinka ai da bambanci ko yawa ƙasa ƙasa sama sama can sama aure yana kaiwa ki auri mai sarari ki auri mai tsakiya ki auri kuma ya wanda zina amanu ya kuwa ne kuka imani da Allah kuka samu abin da za ku ci ku zo ku ciyar da matan naku ko ba haka ba ta gallaza mijin nan ta gallaza masa kullun korafi bai sa iya musu ke cewa korafi matan mamaci ba suna da korafin ne ko ba su da korafi jarumai akwai korafi yawa to shikenan Alhaji kullun mutumin nan sai ya tabi mai rasa yadda zai sai irin ɗan babiyar nan suka zo suka same su irin daɗaɗɗu ya kullum wani kana ramiya ne ya ce wallahi tallahi yana ta ƙi daɗin azanci kullum zancen mijinta da ya rasu take yi sai Ado Jigiri da ya ce a ba komai wallahi sai ta daina ya cewa malam Lauro na kai ta yi masa wa'azi malam wani ya mata wa'azi wallahi duk bata ɗauka ba manyan malaman nan sun yi da su malam Aminu su waye duk maganar da suke faɗa a kasar su Aminu Daura sai ce je ka siyo bandeji da auduga ce bandeji da auduga yace je ka siya yace wallahi sai ta daina ma wannan iskanci shikenan aka je aka samu bandeji Ado Jigiri da yazo lokacin da farin wata kal Ado Jigiri da sai yazo ya bi jikinsa kawahuwansa duk da bandeji nan sai ya shafa fara kasa duk gaba daya kamar da kai malam kai rawa din nan zai hakan sai ya shafe da fara kasa ya shiga fatalwa Alhaji ya shiga fatalwa ya shashafa da idanuwansa sai ce to ka bani idea lokacin kana can kuna tare da daddare ka bar kofofin gidan a buɗe zan shigo karka damu yace wallahi sai ta dana sai ce to babu laifi yaje gyara sai ya shiga fatalwa yawa ya shigo yana tafe na zani je gidan da kira na girgiza ka ji waka da yato yana yali sai ya tsalle sai ya shigo kin hana ni kwanciyar kabari na girgiza shi na shi ka gane ko in ya tsalle sai ya san kare jikinsa sai ita kuma tana kwance bayan mijin yawa kin gani Talata kin hana ni kwanciyar kabari na girgiza kullun dare kina damu na girgiza ka gane ko ina cikin kabari kin hana ni sakewa girgiza gani na zo mu tafi girgiza na tawo ki taso mu tafi girgiza in ya tsalle sai idira sai ko mutum yace sai taba ta ce kana illallah ga tsohon mutum kina ya dawo inna lillahi wa inna ilaihi sai tsalle yake in ga maka ni adokin hana ni kwanciya kabari na girgiza kullun dare kina damu na girgiza na zo ki taso mu tafi girgiza ita wala tafiya zaki in ya hanga zata shi kuma kawai haka da idanunsa kullun dare kina damu na ki hana ni kwanciyar kabari na taso ki zo ki taso mu tafi inda kanan da aka yi mata wannan ko me sunan sa aka ambata sai wai ga miki ban